له وليا مرشدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko dai ina ba mutane haƙuri, an gabatar da ni nan kusan ban san abin da zan faɗa ba, saboda gaskiya dai ni ba mai wa'azi nake ba don ba mallami nake ba, illa iyaka umarni ne na shugabanni suka ce in zo in faɗi wani abu a takaice. So alhamdulillahi, abu na farko dai muna yi wa Allah godiya da ya ƙaddari yau ana walima wannan makaranta, kuma alhamdulillahi gashi mun samu halartar shugaban majalisar malamai na Yawuri da Cijo Malam Hashim Muhammad na ta'ala, Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi mun samu halartar babban ubanmu kuma babban malaminmu a doktor malamin duniya za a ce, Dr. Abubakar Muhammad Agwaru Saminaka hafizahullahu, shi ma gashi ya zo ga su Malam Anas Baba ga sauran mutane, so Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kawai ni ina ga abin da zan faɗa yan agaji, mu aikin mu kawai gyaran hili ko shawara ce kawai zan bayas, shawara kuma ɓangare biyu ko uku haka. Na farko, kowa ya ji yadda yara suka zo suka yi ta karance-karance wurin nan. Iyayen yara yana da kyau mu ɗauki darasi ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kuma akwai abin da na so iyayen yara su sani, ni na sa ran karatun nan da yaran nan sun yi ba a kan naira hansin da ake ba su na sati-sati ko na wata-wata ba ne. Tsakani da Allah, naira 20 da kuke ba su ko sati ko naira 30 ko 40 ko 50 ba zai yi wannan karatun ba. Saboda haka shawara ta na farko, iyaye a tsaya a dage a tallafa ma wannan karatu, iyaye maza da kuma iyaye mata, wanda su iyaye mata kusan gudunmuwar da suke ba su a wurin karatun addini kusan yafi na maza. Idan suna buƙatar yaro ya je makaranta sun san yadda za su yi, idan ba su buƙatar ya je kila don je an buge shi sun san yadda za su yi. So yana da kyau iyaye mata su ƙara taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan su ma waɗanda za su yi karatun nan su yi karatun nan tsakani da Allah. Kuma in ban manta ba, Imamu Shadibi ma ya ce a faɗa musu ko? Ya ce musu a gaya ma iyayen yara da su kansu yaran, ya ce a faɗa musu fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila. Ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal khula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa walahum biha jaa al-qur'anu mufassala. So wannan sako ne wanda Imam Shatibi ya yi magana sosai akan muhimmanci da falala da daraja suke da na karatun alkur'ani ga wanda ya karanta da uwayen da suka yi masa tsaye ya karanta. So wannan yana da kyau kwarai da gaske mu ɗauki mataki a kai. Sai abin da ya shafi malamai masu karantarwa, makarantu da dama suna rugujewa saboda matsalar malamai, domin duk lokacin da malami ya ce ya dogara da tallafin da makaranta ko iyayen yara za su bashi, gaskiya makaranta dole ta ruguje. So yana da kyau su ma su ƙara jajircewa kamar yadda malaman wannan makaranta suka jajirce, ba don abin da ake basu ba, don na san ba shi ya rike su ba, illa dai kawai tsoron Allah ne da ƙoƙarin ganin al'umma ta ci gaba yasa suka yi tsaye. To kuma shi wanda duk ya ji tsoron Allah ya tsaya ya ce zai taimaka ma wannan addini, insha Allah ta'ala duk yadda ake so a ga yayi kunya ba zai yi ba. Idan akwai abin da za a riƙewa a samu ɗaukaka da ci gaba, gaskiya bai kai alƙur'ani ba. Ai ƙur'ani ya faɗa ma daban-daban wurare ko, wanda ya ji tsoron Allah me ake bashi? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. To a takaice dai wanda ya ji tsoron Allah shi na da abubuwa kusan guda uku ko wuce uku a cikin waɗannan ayoyin da waɗanda ke gabansu. Babban abin da muke ciki yanzu tashin hankali da rashin tsaro da rashin abinci da rashin wadata da sauransu. In aka ji tsoron Allah sai a bada mafita, wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ba shine muke bukata mu samu mafita ba, in muka ji tsoron Allah zai ba mu mafita. Kenan malaman makarantar ne in sun ji tsoron Allah suka yi karatun nan saboda Allah zai ba su mafita a dukkanin matsalolinsu na rayuwa, ba za su yi kunya ba. Duk abin da ake so a gani wallahi sai an gani gare su. Sannan Allah zai musu arziki ta inda ba su yi tsammani ba. Ko so a gaba ma akwai cikin ayoyin Allah ya magana sosai akan jin tsoron Allah, wanda duk ya ji tsoron Allah ya rike addinin nan ba zai yi kunya ba. Saboda haka ni na ƙara ƙarfafa su da ɗaliban da ke wasu wurare, addinin nan mu rike shi, musamman alkur'ani. Akwai abin da wasu malamai suke faɗa cewa man arada duniya fa alaihi bil qur'an wa man arada al akhirah fa alaihi bil qur'an wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil qur'an. Wanda ke son Allah ya zuba mai duniya kawai ya rike qur'ani ya gani. Duniya kawai ita dai kasa gaba, rike qur'ani ka gani, Allah zai baka duniya. Wanda yake son lahira kawai ya rike qur'ani ya gani. Wanda yake son Allah ya hada mai duniya ya hada masa lahira duka biyu, insha Allah ya rike qur'ani ya gani, ba zai kunya ba. Kuma babu wani wanda ya taba rike qur'ani yayi aiki da shi, ya karanta shi ya gurgudu kuma ya sa matsala gaba kuma yayi kunya, wallahi ba zai yi ba. Ina ga muku gaskiyar magana, hadisi ya tabbata cewa mutum biyu, idan za a samu mutum biyu, kun san daga cikin abin da Allah yake so yan uwa akwai roƙon Allah, akwai addu'a ko? Ina ganin daga cikin wuraren da Allah subhanahu wataala ya bambanta da dan adam ma akwai wannan. Shi Allah yana son a rinka yawan roƙon shi. Ya ma faɗa wurare daban-daban. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. To a takaice da abin da ke so in kawo, shi Allah abin da yake so a roƙe shi. Bambanci shi da ɗan adam kenan ko? Shi kuma ɗan adam daga cikin abin da baya so akwai roƙo. Amma inda za ka ɗauki misali ka samu wanda ya kowa kuɗi cikin garin ku, an ramma. Gobe da safe ka je Alhaji na zo ne neman taimako. Ila ya ɗauko ya baka. Gobe ko da zai hito gida sai iske ka kofa gida zaune. Alhaji na zo a taimaka min da Allah. Ila ya baka. Banda gobe ko da zai zo iske ka. Ana kwashewa lahiya. To shi Allah abin da yake so a yi ta roƙon shi, haka yake so. To amma akan falal alqur'ani sai da aka ce idan mutum biyu za su tsaya, wannan ya zauna yana ta addu'a yana roƙon Allah dare da rana, aikin shi kenan. Ba Allah yana son roƙo ba? Shi ko wancan ya zambe da lokacin addu'a karatun alqur'ani da yake yi. To Allah zai ba mai karatun alqur'ani fiye da abin da yake ba wanda ke addu'a. So kai kenan karatun alqur'ani yana da matukar falala sosai. Inda za mu dage mu rike shi, lalle ni na tabbatar da akwai mafita ga dukkan matsalolin da muke cikin su na alkur'ani mai girma. In ka rike alkur'ani, wallahi duk rigar da ake bukata a sa, duk rigar dan kasuwa ko dan siyasa zai iya sawa, wallahi sai ka sata. Rike shi dai. Addinin Allah ba a rika shi a kunya. Inda ana rika addinin Allah a kunya sai dai a samu jarabta. Ga babban malamin mu ne yanzu kowa yana gani, Dr. Abubakar Saminaka. Yanzu tsakanin da Allah akwai wanda bai shawar rayuwa sai. Amma can baya ba hakuri yayi ba, ya rike addinin nan, yayi kunya bai yi ba. Mal na kira ina magana da kai, bai yi kunya ba. Saboda haka duk sanda zaka rike addinin nan, ku rike shi gam. Ɗaliban makarantu da ku nake, masu karantawa da ku nake, ku ne damuwar mu. Saboda ku kuke gyara al'umma, ba ku san matsayin da Allah ya baku ba fa. A garin nan ba ku san matsayin da kuke da shi ba fa. Makarantun islamiyoyi akwai matsaloli fa sosai. Za ka samu yaro 20 sun sabka, amma in aka tashi mutum 20 suka yi karatu, da wahala ka samu 5 wanda suka yi karatun alkur'ani fa. So yana da kyau ku ɗauki mataki sosai. Ina gaya muku ne, ku yi karatun nan saboda Allah subhanahu wataala. Kar ku yi karatun nan don abin da za a ba ku. Wallahi naira 20 naira 30 ba su rike ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.